أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والقرآن ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi musa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar talata 29 ga watan Rabi'ul Tsani Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442 wanda yayi daidai da 15 ga watan Disamba miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020 idan bamu manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratu al-a'raf karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a shafi na 169 a kuma ƙarshen aya ta 153 fadan sama da daukakin sarki wallazina amilu sayyiati thumma tabu min ba'diha wa amanu إن ربك من بعدها لغفور رحيم وان دعيه ساقر فيكو الله تعالى زامو تاشكن دورن آياتا دريد أردا همسن دهود ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون إن شاء الله الله رحمه من الله فيها يا جماعة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنام ولما سكت عن موسى الغضب وقال الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون tattauna batu ne kan abin da ya shafi annabin Allah Musa alaihi salatu wassalam da irin abin da ya faru da shi lokacin da ya tafi wajen ganawa da Allah subhanahu wataala farko an kaddara masa a darare 30 aka cika da 10 suka ga zama 40 daidai kafin ya dawo ya samu mutanensa sun saki layi sun koma suna bautar dan maraki ta yadda Samiriyu ya amfani da damar da yake da ita ya karkatar da su daga tafarkin da Musa ya bar su akai
lokacin da Musa ya dawo a firgice ransa a bace ya gwada cewa lalle annabin da annabi Haruna yayi bai dace ba Haruna kuma ya tabbatar masa cewa a ba laifin sa bane ga abin da ke faruwa mun ga kuma dukkanin irin ababen da suka kai suka komo ya jefar da allinan gefe yana nema ya saita al'ummar su dawo kan daidai Allah shi lokacin da ya fahimtar da su cewa abin da ya kamata su yi kuma suka gane sai ya samu nutsuwa shine ma'anar walan ma sakata an Musa al-ghadab lokacin da Musa ya huce daga fushin da yayi kaga sai aka ce sakata an Musa al-ghadab fushi yayi shiru daga Musa kare cewa shi fushi ba shiru yake yi ba a yakan tafi ne ya zama babu mana lokacin da Musa ya huce daga fushin da yayi akhadha al-alwah sai ya dauki allinan nan da ya mayar da su gefe a lokacin da yake fusace wa fi nuskhatiha a cikin abinda yake rubuce a cikin waɗannan littattafai na at-taura Allah ya ce hudan shiriya ne wa rahmatun da tausayi ba ga kowa ba lilladina hum li rabbihim yarhabun sai ga waɗanda suke jin tsoron ubangijinsu suke taka tsantsan game da azabar da ita ne dar kamar da Allah ke ga maka innahum kanu yasa'idun fil khairat wa yad'una naraghaban wa rahaba kaga raghaban kwadayin abin da ke wajen Allah na rahma wa rahaba tsoron abin da Allah ita ne da na azaba to ashe waɗanda ke samu shiriya a cikin littafin at-taura waɗanda littafin at-taura ke kasance ma rahma sune waɗanda suke jin tsoron mummunan tanadin da Allah ita ne da ma waɗanda suka bujirma dokokin sa Allah ka sa mu ne واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا mun ga abin da ya faru Musa ya je ya gane da ubangiji sa Allah subhanahu wataala ya so ganin Allah Allah ya ga masa shi ba na gano amma ga sharadi ga kaidoji ga ababan da na shinfida maka idan ka tsare za mu tafi daidai ko kuma idan abin ya faru to abin da kake son kai din ka iya ganin zai iya yiwa abin ya citira bai yiwu ba ya dawo ya fada ma al'umma sa cewa tabbas hakikatan yayi magana da Allah sun ce ƙarya ne idan kana buƙatar mu idan mu je mu ji Allah kuma ya bashi umarni ya zabi fitattu zababbu na musamman daga cikin mutanen sa mutum 70 waɗanda za a je da su Allah yi magana da su su ji abin da ke faruwa shine ne Allah ke ga maka waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina lalle annabi Musa ya zabi wasu mutane ne musamman su 70 domin ganawa da mu lokacin da suka zo suka ji maganar baba su ji ba sun ji ta sare amma sai suka ce a wannan dodan bango ne ba su yadda ba dabo ne tsafi ne sihiri ne idan ana buƙatar su yadda to sai sun ga mai maganar lokacin da kuwa hakan ta faru su ma sai abin da ya faru da Musa ya faru da su Allah ce falamma akhadathumur rajfa lokacin da tsawa ta riski waɗannan bayin Allah guda 70 da ke tare da Musa ya ga sun fadi rairan ga suna a mace qala rabb sai annabi Musa ya ce ya ubangiji na Allah law shi'ta inda ka so ahlaktahum min qabl wa iyaya da ka kashe su tun da can a gida kafin a zo na hadani kaina ma ka hada duka atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna ya Allah yanzu ka raba mu da rayuwarmu ko kuma ka halakar da mu saboda abin da wawayen cikin mu suka aiwatar annabi Musa ya ce ko da ke na fahimci abin in hiya wannan fa ba komai bane illa fitnatuk face jarabawa irin taka wacce tudillu biha man tasha'u kana batar da wanda kake so da irin wannan jarabawa wata haji man tasha kana shiryatar da wanda kake so Musa ya koma yana magiya yace anta waliyuna ya Allah kai din kai ne majibunci lamurran mu faghfir lana Allah kama da gafaran ayyukan da muka yi ba daidai ba warhamna Allah ka tausaya mana ka ji kanmu wa anta khairul ghafirin Allah lalle kai din fa
kai ne mafificin masu gafara. Dan uwa ka nemi gafara a wajen Allah, in ba Allah ba wanda ke yi ma gafara, ba wanda yake yi gafarta maka laifi, kan kai ce na yafe ma tafi aljanna. Amma idan Allah ya ce na maka, shikenan an riga an gama. Allah ta'ala ka mana afuwa, Allah ta'ala ka yafe mana dukan kurakuran mu. Ya lamarin watan malam an ganshi? Gaskiya malam mun ganshi. Kun ganshi? To alhamdulillah, kaga kenan watan Rabiu Tsani ya kare gobe insha Allah ta'ala, daya ga watan me kenan da ku nake. Rabiu Tsani ya kare, sai me zai kama gobe? Menene ya kama? Jumada al-ula insha Allah ta'ala. In kace awwal kame da mace namiji kenan. In kace awwal sifa ce ta namiji. Awwal namiji, ula mace. To ita jumada din mace ce ai. Saboda ka jumada ya ce al-ula. Jumada al-ula ita ce ta kama ko? Yadda muka farkon ta lafiya, Allah ta'ala ka samu karshen lafiya. Allah ka tabbatar mana da alkhairan da ke ciki. Ababe da suke kaka kaddar faruwar su na sharri, Allah ka shiga tsakanin mu da su. Muji gaba Allah rahma wa katub lana wa qul lana fi hadhihi dunya hasanatan wa fil akhirah inna hudna ilayya. Me Allah yace? Qala dhabi ya ufihu bihi man sha rahmati wasi'at kull shay. Naam. Sayace wa katub lana fi hadhihi dunya hasana. Ya Allah, ka rubuta mana kyakkyawa a nan gidan duniya. Wa fil akhirah, ran lahira ma Allah ka tabbatar mana da kyakkyawa. Kaga sai daidai da wancan kalmar, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allah ka mana haka. Suka ce inna hudina ilayk. Allah lalle mu din mun shiryu, mun tuba, mun dawo zuwa tafarkin ka ya Allah. Qal, sai Allah ya ce azabi, kaga azaba ta kuwa, usibu bihi man asha'u, nukan riskar da ita wannan azabar ne ga wanda naso. Wa rahmati, ita kuwa rahmata fa, wasi'at kulli shay, rahmata ta yalwaci dukkan komai. Dan uwa, babu wanda ke rayuwa a cikin duniya ne face yana cikin rahmar Allah subhanahu wataala. Da mai da'a da mara da'a, duka ana cikin rahmaniya ta Allah. Amma ar-rahimiyya to ita kuma wannan tamu ce insha Allah ta'ala ranar gobe kiyama. Wa rahmati wasi'at kulli shay, Allah ce rahmata ta yalwaci dukkan komai. Fa sa'aktubuha, da sanu zan tabbatar da ita. Lilladhina yattaqun, gabayina na musamman, waɗanda suke da takawa da kariya game da azabar mu. Wa yu'tuna zakka, kuma waɗanda suke bayar da haƙin da Allah yace su bayar cikin dukiyoyinsu. Walladhina hum bi ayatina yu'minun, da kuma waɗanda suke yin imani da ayoyinmu. Ashe ba kowa bane ake baiwa wancan abin da aka nema, wasu ne na musamman. Suwane ne waɗanda suke imani da ayoyin? Allah ce alladhina yattabi'una ar-rasul, su ne waɗanda suke bin manzon nan. Baka gane shi ba? Annabiyya, wannan annabin har yanzu baka gane shi ba? Al-ummiyya, ummiyin nan, alladhi la yarful qira'a wal kitaba, wanda bai iya karatu ko rubutu ba.
ba ku gane shi ba har yanzu allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrat wal injil wadanda dukkanin su yahudun su da kristocin su suna samun ko sun riski sunan sa a rubuci a cikin littafan su yahudu sun ga sunan muhammad a cikin mene a cikin attaura kristoci sun ga sunan muhammad a cikin injila sun gani karara shi din da shi ake nufi ya amuruhum bil ma'ruf wanda yake umarta su da kyautata ayyuka wa yanhahum 'anil munkar yana hana su game da munana ayyuka wa yuhillu lahum at-tayyibat sannan yana halasta musu da dadan ababe dukkanin abin da yake at-tayyibat yakan zama halal a gare su wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha yana haramta musu mummunan al-khabis alladhi irin su alladhi irin su buri irin su kare ka gane ai shi dama alladhi kai tsaye Allah ya kira sunan sa karare shi haramun ne hurrimat alaikum al-maytatu wad-damu wa lahmul khinzir ka gane ai amma abin da ya shafi irin su doki irin su jaki irin su kare irin su biri wannan duk wanda kaga ya ci su kazami ne kazami shike cin wadannan ababan ba su da alaka da ci inde abinda Allah ya halasta a ci ne wadancan zamani ta azwajin ne su ne wadanda ake ci amma wadannan al-khaba'is ba a ci in ka dauki musamman akwai ababan da aka yi dan a ci akwai ababan da aka yi dan a ci a hau akwai ababan da aka yi dan hawa su wadanda aka yi dan hawa kawai zalla an yi su dan hawa to su ba a yi su dan ci ba sa shiga cikin layin abin da ya shafi ci a su za a hau ne kawai a yi kwalliya waɗanda aka yi dan a hau kuma a ci suna nan da musamman ko kuma waɗanda su an yi ne kawai dan a ci kamar Allah ke ga maka wa minal an'ami hamulatan wa farsha daga cikin dabbobin ni'ima akwai waɗanda suka yi sama ana hawa wa farsha akwai waɗanda kuma suka bi ƙasa su kawai ci ake yi kaga hamula din ana ci ana hawa farshen su kuma hawa kawai ake yi su kuma waɗanda aka yi su dan hawa kawai ba dan ci ba ai a haule ayi me ayi kwalliya sai ya kebe maka su ya kai su cikin suratul nahl bi aje su a cikin suratu al-an'am ba sai ya kai maka su can yace maka mene wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina wa yakhluqu ma la ta'lamun kaga al khayl dawaki wal bighal da al fadari wal hamir da jakai Allah ya maku suni ya halitta maku suni ko ya halitta maku su litarkabuha dan ku hawa zina tan ku yi qawa ba idan a ci ba duk wanda kaga ya ci doki ya saki layi wanda duk kaga ya ci jaki ya saki layi wanda kaga ya ci alfadari ba shi kan tafarkin da Allah ke bukata ya ko da ko an ce maka wai an ce manzo Allah ya ce a ci doki baye daga cikin ababan da Allah ya halasta mana mu ci muna fada karara annasi na alqur'ani Allah bai yadda a ci doki ba Allah yayi doki ne da alfadari da jaki sai kawo lamu tali sai ce li tarkabuha eh mana li tarkabuha kaji ka nemi masu abun waɗanda suke masana abun waɗanda suke ahlul lugha za su ga maka menene matsayin lamun din Allah ya sa mun gane kinan al-khaba'is karina daga cikin al-khaba'is ba a cin kare da kaga mutun na cin kare to dama a daina da kare ne sauran su ne yazo cikin binniya tare kawai illa iyaka da kaga mutun na cin doki to ina ga maka ruwan inyamurai ne asalin shi inyamuri ne daga inugu ne alaji jaki alfadari doki ba naman musulmi bane a nama ne na waɗanda ba musulmi ba wa yuharrimu alaihim al-khaba'is yana haramta musu munana inji Allah wa yad'u anhum israhum yana sauke musu nauyin da dacin ya nauye akan su irin roƙon da mu'minai suka yi rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu alladhi min qablina rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi kaza wala tahmil alaina isran karka dora mana nauyi kama hamaltahu alladhi min qablina kamar da ka dora shi akan wadanda suka gabace mu a da can yahudu sun aikata aikin asha sun yi shirka sun bauta ma dan barki Allah ya ce tuban shine a kashe juna wai menene wai kala musa liqaumi inna allaha
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو الغفور الرحيم هو التواب الرحيم كذا أنا جاي مكشوا tubansu na wannan shirka da suka yi shine su kashe kawunansu da kansu amma a yau idan kai shirka mene zaka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi shikenan inde da gaskiya kake kuma kai dan Allah Allah ya karbi tubanka shin an samu sauki ko ba a samu ba an samu sauki shine wayadhu anhum israhum yana sauke musu nauye-nauyen da suka nauye a kansu a da can eh a da can in ka tashi ba da sarƙa ba dan uwanka zaka ba ba sai dai ka tattara kowa ya hada nashi aje a dora kan dutse wuta ta zo ta cinye wanda aka karba nashi wanda ba karba nashi ba he dai je kwatsu kan shi dawo da shi gida dan Allah wannan ba kuwa bace to amma yanzu ya aka ce a'a sadakar in ka ce ka ba dan uwanka ya ci shin an sauke ne ko ba a sauke ba mun fahimci abun shine abin da Allah ke magana nan wayadhu anhum israhum yana sauke musu nauye-nauyen da suka danne su a dacin wal aghlal allati kanat alaihim da kukuma kuma ruruwan da dacin aka sa aka hana su kaza an hana ku kaza an hana ku kaza amma idan ka zo ka shiga cikin addinin musulunci duk wannan ya zama me normal ba an ce wa alladhina hadu harramna kulli غفر ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حمل ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم تو يو إذن با يهود يزو يشيغ تكين الدين المسلمين دو وانت عبن دي يزم حرم أغريش يا ذومي يا ذوم حلل دياك المسلمين شي كينا وانت عندن يا ذوم حلل كاغا كينا an sauke nauyin ko ba sauke ba an warware marin da aka samu so ko ba warware ba amma sun ki zuwa su karba saboda tsabar san kai irin ne wuri da taurin kai irin nasu Allah ta'ala yace falladhina amanu bihi lalle wadanda suka yi imani da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wa azzaruhu suka karfafa manzon ونصروه سكتي مكيشي لتؤمنوا بالله ورسوله وتؤذروه وتوقروه وتسبحوه بكرة فاصيلة دونك إيمان دا الله دا من زنسا لتؤمنوا بالله ورسوله وتؤذروه دونك جرمما اي كالفة من زن ألن ومي وتوقروه دونك متن تاشك جرمما مسأيسا هي أكسا وسو وقفا manya-manya dan a ga maka akwai bambanci tsakanin wancan da wannan wato azziruhu wato waqiruhu duka damir din yakun koma ne zuwa gawa zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato sabbihuhu bukuratan wa asila wannan damirin shi kuma ne wato sabbihuhu bukuratan wa asila ne kuma zuwa gawa zuwa ga Allah shi kada ke ma tasbihi ba a wa manzon Allah tasbihi tunan sai Allah ya ga maka falladhina amanu bihi lalle wadanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa azzaruhu suka karfafe shi wa nasaruhu suka taimake shi a lokacin da yake neman gudunmuwa wattaba'u an-nur alladhi unzila ma'ah sannan suka bi hasken nan da aka saukar tare da shi shine me shine alqur'ani fa aminu billahi wa rasulihi wan nur alladhi anzalna ku imani da Allah da manzansa da hasken nan da muka saukar shine alqur'ani Allah ce to wadanda suka samu irin wannan falala ulaika humul muflihun ire-iren wadannan Allah ce su ne masu rabauta da babban rabo Allah kan rabauta mu qul ya ayyuha an-nasu ala rahmakai nake ji ya ayyuha an-nasu inni rasulullahi ilaykum jami'an alladhi lahu mulku as-samawati wal ardh la ilaha illa huwa yuhyi wa yumiit na'am fa aminu billahi wa rasulihi an-nabiyyil ummiyyi alladhi yu'minu billahi wa kalimatihi wa tattabi'uhu la'allakum tahtadun kuma wa min qawmi musa ummatun ya'duna bil-haqqi wa bihi ya'dilun jazakumullahu khairan shukran
Allah ta'ala ce qul ya ayyuhan nas kace ya ku mutanen duniya can ba an wajjahar da maganar zuwa ga yahuda da kristoci ba to yanzu kuma an da ana maganar ku akan kowa da kowa Allah ce kace ya ku mutanen duniya idan sun karba kiran ce ne da su inni rasulullahi ilaiku lalle ni din fa dan sakon Allah ne zuwa gare ku wane yanki yace jami'an dukkanin duniyar baki daya wane ne Allah din allazi lahu mulku samawati wal ardi shine wannan sarkin da ya mallaki samai da kasai ku gane cewa la ilaha illahu babu wanda ya cancanta bautawa da gaskiya cikin samai ko kasai face shi Allah wannan da shi kadai yuhyi wa yumitu Allah shi yake rayarwa kuma shi yake kashewa idan kaga wani a rayi Allah ne ya rayar da shi ba wayansa bane ya tabbatar masa da rayuwarsa in kaga wani a mace Allah ne ya kashe shi ba gabancin sa bane ko sakarcin sa ko wautarsa ta sa suka ya bari ya mutu a ganin damar Allah ne da kuma hikima irin tasa me ya kamace ku mutanen duniya ku aje duk wani shirme da hayaniya da shirin kituma fa aminu billah ku yi imani da Allah shi kadai wa rasulihi ku yi imani da manzansa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annabiyil ummi annabun nan ummiyin nan alladhi yu'minu billah wanda tun farkon fari shine ya fara yin imani da Allah din wa kalimatihi yayi imani ya amintu da dukkanin kalmomin da Allah ta'ala ya saukar masa kai bayi wattabi'uhu ku bi shi shi kadai wallahi duk wani wanda ka bi ba manzon Allah bane kai asara ba wani wanda zaka sa gaba wai ka bi shi sau da kafa ka samu aljanna ba manzon Allah ba shi yasa muka saki kowa muka kama manzon Allah ka gane manzon Allah dai manzon Allah Allah ka kara mana kaunarsa Allah ka kara mana soyayyarsa Allah ka kara mana riko da abin da ya bar mana wattabi'uhu ku bi shi shi dai shi din nan dai makinan naku da baku so shi kadai ne hanyar tsira za ku yi haka ne la'allakum tahtadun domin ku samu shari'a tabbatatta Allah da wamma da mu akan shari'a Allah yake ga maka wa min qaumi Musa daga cikin mutanen Musa ummatun yahduna bil haqq akwata al'umma ta musamman wadanda suke shari'a da gaskiya wa bihi ya'dilun kuma da gaskiya suke ma kansu adalci suke daidaita akan tafarkin da Allah ta'ala ya tabbatar da su mu ma Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan haka me ya faru ala rahma wa qadana kallin mu'jiza irin ta alqur'ani idan kana karatu a waɗannan ayoyi sai ka ji kamar kana cikin bakara shi yasa idan ma baka yi mame ba baka auki sai ka ka koma can kamar can kamar nan ka gane kuma can daban nan daban sai dai me qur'ani ya gwada maka shi din kitaban ne mutashabihan masaniya
وقطعناهم اثنتي عشرة أسباطا أمما الله يجي سيمك إذن كبنو إسرائيل اثنتي عشرة أسباطا سبلو معنى ينكي ينكي جيكوكي جدا قوم شابيو أمما كو ودي الأمة من زمن كانت وأوحينا إلى موسى سيمك يوحيذوا غا النبي موسى أيوشي إذ استسقاه قومه lokacin da mutanansa suka neme shayar da su muka ce da shi anidrib bi asakal hajara kada ki dutsen nan da sandarka yana dukan wannan dutse fambajasat minhu nan take sai suka kekketo minhu daga jikin wannan dutsen menene suka fito isnata asharata aynan idan ruwa ɗaya bayan ɗaya 12 Allah ce qad alima kullu unasin mashrabahum kowace al'umma ta san mashayarta wa dhallalna alaihimul ghamama Allah ce sai muka hore musu muka inwantar musu da girgije girgije ya zama shike musu inwa wa anzalna alaihimul manna kuma muka saukar musu da abin da ya shafi zuma mai suna zuma wa salwa alaji da kaji soyayyu daga sararin samaniya laji kaza soyayya daga sama ga kuma zuma a ci nama a sha zuma yahudi kenan muka ce da su kulu min tayyibati ma razaqnakum ku ci daga dada dan ababan da muka azurta ku da shi amma sun yi zalunci sun ketare iyaka Allah ce ma zalamuna basu zalunce mu ba walakin kanu anfusahum yuzlimun ka sani kawai kawunan su suka kasance suna zalunta to ka kalli wannan ayar sai ka dauko yar uwarta waccan ka hada ta ita ka ga bambanci dake tsakani wa idastasqa musa liqaumihi fa qulna drib bi asakal hajar fanfajarat min husnata ashrata aina me yake faruwa qad alima kullu unasin mashrabahum Allah ya ce me kulu washrabu min rizqillah wa la ta'thu fil ardi mufsidin kaga can Allah ke ga maka wai zai tsaka Musa da kaumi kaje lokacin da Musa ya nemi ya shayar da mutanansa nan kuma aka ce maka idistasqahu qaumuhu lokacin da mutanen shi suka nemi ya shayar da su ashe wannan ayar ita ce farko sannan waccan dan ai ba za ka nemi ka shayar da al'umma ba sai sun nemi shayarwarka kai sai da suka zuwa fara zuwa suka ce Musa muna buƙatar ruwa muna buƙatar ruwa shi suka fara roƙo sannan shi kuma ya daga hannu a wajen Allah ya ce Allah shahid da al'ummata mun fahimci abin nan idistasqahu qaumuhu lokacin da mutanansa suka nemi ya shahid da su can kuma wa idistasqa Musa li qaumi kace lokacin da Musa ya nemi ya shahid da mutanansa a shahid da su ruwa fa kullu sai muka ce idrib bi asakal hajar kada ki wannan dutsen da sandarka fanfajarat a can nan kuma fanbajasat can fanfajarat min husnata asharata aina nan kuma fanbajasat min husnata asharata aina kaga aka ce fanfajarat nan kuma fanbajasat duka ma'anar guda ɗaya ne Allah ya sa muna gane kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'thu fil ardi mufsidin nan kuma sai ya kawo maka cewa qad alima kullu unasin mashrabu wa dhallalna alaihimul ghamama wa anzalna alaihimul manna wa sallu kullu min tayyibati ma razaqnakum wa ma zalamuna walakin kanu an fa samiyar limon can ma akwai mai kama da wannan na'am ai kafin mu je can wa'izkullu hadhihi alqaryata fakulu min haythu shi'tum ragadan ai ita waccan tana gaban ba wannan ayar bace muqabil da wannan ita wannan wa'izkullu hadhihi alqaryata ita ce wa'izqila lahum uskunu hadhihi alqarya mun fahimci abin wannan ba ita bace وَظَلَّلْنَا عَلَيْهِمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْهِمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَى كُلُوا مِنْ طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَكِنْ أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ وَلَكِنْ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ a waccan kenan ko mun fahimci abin sai mun dauko wancan din sai mu hada da wannan ina aramomin ne kila lahu eh to ai wancan din ga tan nan fa baddal lalina zalamu wancan ayar da kake so ka kawo mai kamar mu zo kan ta ba tukuna ka gane
waccan na bakarin nake nema wai menene wai kullu hadhihi alqarya fa kullu min haythu shi'tum ragadan wa dukhulul baba sujjadan wa qulu hiqqatun yughfar lakum khatayakum wa sanazidul muhsinin wacce ita haka take ka fahimci abin nan waccan ayar ita ce zaka zo ka hada da wannan wai kullu hadhihi alqarya fa kullu min haythu shi'tum ragadan assalam ba ita nake ne ba wallahi wa sallana wa qul ya salam to yayin ka gani wa zallana alaihimul gamama wa anzalna alaihimul manna wassalwa can kuma wa zallana me alaikumul gamama ne wa anzalna alaikumul manna wassalwa can an yi magana da su ne kai tsaye nan kuma ana ba da labari mun fahimci abin Allah ya arama wai sacin ake koko dai to ala ayi hal idan an tuno ta sai mu ji amma dai a wai sai su kawo misali kaumi ba gatan ba mun kawo ka gane ita ce wacce ke daidai da wannan to mu je wannan wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqarya wa kulu minha haythu shi'tum ragadan nan ba ragadan ce ke da ragadan wa kulu min haythu shi'tum wa qulu hiqqatun wa dukhulul baba sujjadan naghfir lakum khati'atikum sanazidul muhsinin wannan kenan wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqarya kutina lokacin da muka ce da su ku zauna uskunu hadhihi alqarya ku zauna cikin wannan gari wa kulu minha haythu shi'tum ku ci a cikin wannan gari ta duk inda kuka so amma menene wa qulu hiqqatun kuce muna neman gafarar zunubin mu a gare ka ya Allah wa dukhulul baba sujjadan ku shiga kofofin garin kuna masu sujudi idan kun yi hakan naghfir lakum khati'atikum zamu gafarta muku kurakuranku sanazidul muhsinin Allah ce da sanu zamu karawa masu kyautatawa cikin aikin su he ka dauko waccan ayar da ake ta kawowa wa yuqul dukhulu hadhihi alqarya fa kulu min haythu shi'tum ragadan wa dukhulul baba sujjadan wa qulu hiqqatun nughfir lakum khatayakum na wasayidul muhsinin ka gane wa yuqul dukhulu hadhihi alqarya kutun lokacin da muka ce ku shiga wannan alqarya din fa kulu min haythu shi'tum ragadan ku ci a cikin garin haythu shi'tum ta duk yadda kuka so ragadan da yalwa wa qulu hiqqatun ku ci muna neman gafarar zunubin mu ya Allah a wajenka idan kun yi hakan naghfir lakum khatayakum zamu gafarta muku zunubanku wa sanazidul muhsinin kun aka ce sanazidul muhsinina wancan akwai wawun wannan kuma menene babu wawun ka gane wancan da wawun wannan kuma babu wawun sai fa baddal alladhina zalamu minhum qawlan ghayra alladhi qila lahum anan nake magana ina fara kawo nan sanin kawo wacce wanda bata ka gane ai wacce take can fa baddal alladhina zalamu minhum Allah yace wadanda suka yi zalunci daga cikin su sai suka canza qawlan wata magana ghayra alladhi qila lahum sabana abinda aka ce su fada me ya faru fa arsalna alaihim sai muka aika musu da rijizan azanta azaba minas sama'i daga sama bi ma kanu yuzlimun saboda zaluncin da suka kasance suna yi ita kuma wacce ayata ga maka fa baddal alladhina zalamu qawlan babu minhum nan da minhum can kuma babu minhum fa baddal alladhina zalamu qawlan ghayra alladhi qila lahum fa anzalna alaihim can nan kuma fa arsalna alaihim mun fahimci abun can fa anzalna alaihim فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون فأنزلنا على الذين ظلموا سمك سوكر أكم وأند سك يزالنشي نونكم فأرسلنا عليهم سمك أيكا مسلمين رجزا من السماء بما كانوا يظلمون شنكم بما كانوا يفسقون فاسكي أزالمين فا من فهي شابون كما يدى أزالمين شما منيني فاسكيني dan uwa mu rika kallon ayoyin da ke mu kuma rika fahimtar ayoyin sai mu tabbatar da cewa abin da Qur'ani ya faɗa mana gaskiya ne da yake ga maka Allahu nazzala hasan alhadisi sai yace kitaban mutashabihan masaniya littafi ne mai kama da juna idan kana can sai ka faɗo nan idan kana nan zaka iya faɗawa can musamman haddada bata nuna ba idan ana tilawa ba wuya alaji santsi zai ebe ka kana bakar ka dawo la arafa alaji cikin sauki ma sai kai tafiya kaji cewa ka fasa ki layi fa ba fa wajen bane sai ka koma
wannan shine mu'jiza ta alqur'ani wannan ita ce buwaye irin ta alqur'ani kuma Allah dai yana gwada mana cewa shi fa shine kuma har yi wa yau yana gwada mana qur'ani nan ba wanda yafi karfin shi mu tashi ɗan uwa mu ƙara koma makaranta mu ƙara tantancewa mu gane cewa bamu da abin da yafi qur'ani nan kima bamu da abin da yafi alqur'ani nan matsayi bamu da abin da yafi alqur'ani nan daraja babu abin da za a tambaye mu kansa ranar gobe kiyama mun iya karanta shi in bai cin alqur'ani nan kar ka manta ba za ka ji ranar kiyama Allah ya ce ka iya karanta jaridan nan da gaskiya ta fi kwabo ka gane ai jaridan gaskiya ta fi kwabo ko jaridan Daily Trust ko jaridan kaza Allah ba zai tambaye ka waɗannan ba sannan ka baro ma ka bar layin jaridu ka dauki dukkanin wani littafi mai suna littafi kowane iri ne ranar kiyama Allah ba zai tambaye ka ka iya karanta shi ba amma la shakka Allah zai tambaye ka ka iya karanta alqur'ani dan shi yayi ko Allah sama na ganewa dan idan za a wuce qur'ani a tambaye ka to ai ba san me za a tambaye ka ba yi dan tambaye yawa za ta yi saboda ai ababan da ke gefen qur'ani suna da yawa to wani za a tambaye ka kai kanka in aka ce za a tambaye ka an tambaye ka duka an kware ka yi dan ba dukan ka sani ba mun fahimci abin to menene za a tambaye ka kai tsaye alqur'ani nan wallahi shi za a tambaye ka wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tusalun wallahi qur'ani nan shine ambatanka shine daukakar ka da darajarka haka mutanen ka shi za su rike su samu tsira da mutunci kuma sai an tambaye ku qur'anin nan babu dalili zaka zo ka yi ta hayaniya kan wani abu kamata yi kai hayaniya kan kare mutunci da martaba da kimar alqur'ani mun fahimci abin muna dai kallo yanzu da ake ta rikici ake ta rikici ban so in sa baki ba amma dai ayi hakuri kamawa ta yi magana kan littafin da ake kira sahihul bukhari wanda su dama tuni duk mai bin mazhabin shi a dama ya aje shi gefe bai yarda da shi ba masu da'awar sunna wanda su ma kaso biyu ne idan ka ce sunna kana magana kan ahlus sunna to ahlus sunna mai bin dariqa ma yana daga cikin ahlus sunna haka mai izala ma yana cikin ahlus sunna ka fahimci abin to su waɗannan bangarorin su ne suka tafi akan cewa shi sahihul bukhari littafi ne wanda daga farkonsa har ƙarshensa babu da'ifin hadisi ko ɗaya ba da'ifi ko ɗaya har ma ana cewa asahhul kutubi ba da kitabin lahi sahihul bukhari mafi ingancin littafi bayan littafin Allah shine sahihul bukhari da tafiya ta tafiya sai muka ji daga cikin masu kiran kansu ahlus sunna wal jama'a sai suka fara cewa cikin bukhari nan fa akwai wasu hadisan da suke raunana amma ba su wuce bakwai ba to yau kuma mai gari ya waya yau an waye gari daga cikin su din ahlus sunna din wani ya fito yana ta yin fidan rama akan ababan da hankali ba zai dauka ba kuma a ce an jingina wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mun fahimci abin Allah sama na gane mu sai kuma aka yi masa ca aka ce ya zaka yi haka irin wannan baka ai kai ne baka gane karatun ba shin yaya karatun yake mun fahimci abin mu fa dama tuni an riga an san inda muke mun fahimci abin an riga an san mene an san inda muke shi wannan da ake cewa kamar yana cikin mu shi ma in ka ga sake wani layin he ka rasa kuma ina za shi mu Allah sa muna ganewa su kuma waɗancan da suke ta faɗa dama tuni yanzu ka kalli wata magana yau misali yau mai suna yau a ce malaminku mai karantar da ku addini ya je ƙauyensu sai ya samu wata tsohuwa daga cikin tsahi sai ya miƙa mata kanshi tana ɗan sosa mai kai tana ɗan kashe mai ƙwarƙwata ko tana mai wani abin nan don Allah akwai ƙima ko daraja akwai mutunci to amma fa abin da aka kamanta aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya yi tafiya ya je a wani yanki da ake ce Quba a ita wannan Quba din ya shiga a wani gidan wata mata
ita matar sunanta Ummu Haram. Sunanta Ummu Haram ba ce ka fasara bai, sunanta kenan Ummu Haram. Ya shiga gidanta yaje ya mika mata kanshi, ta kwance abinda ke kansa tana buda tana kashe mashi kwarkwata. Kuma ita wannan har aka ce matar wane ce, kuma a ce manzon Allah wallahi thumma tallahi manzon Allah bai wannan aikin ba, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan magana amma manzon Allah ƙarya ne. Shi wancan malamin sai ya kawo wannan yace wannan maganar hadisi ne na ƙarya, ƙirƙirar shi akai ƙarya ake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai kuma ga wani malami ya fito kwanan nan shi kuma yana kare wannan hadisin, cewa hadisi ne wanda yake ingantacce, ina ruwanka daga bincike. Yace kamar ni yanzu in je ƙauyen mahaifinmu, sai a ce an samu wata mata daga cikin matan garin mu ana tana min gyaran kai, to kai ina ruwanka daga bincike. To idan dama kai ba malami bane ba, ba amma idan malami ne ai baka da alaka da matar wani. Shi mai wannan magana mai kokarin karewar yace to farko ana ta kayya kayya ana ta kakalin sai an yadda za a ba manzo Allah kariya, wai ya za a yaje ba wata mata kansa ta masa kisan kwarkwata ko ta masa wani abu mai kama da haka, ko manzo Allah ma ke da kwarkwata wai. Allah ya sauka. Sai aka ce ai tunda mahaifiyarsa Aminatu ƴar Madina ce asalinta, kenan bangaren kawunnansa ne yaje, kila ita wannan innasa ce, to mu je innasa ce. Yanzu saboda Allah yanzu kai algawa ta malam shehin angoku ka je kauye ku ka bayo kanwa mahaifiyarka ko ƴar mahaifiyarka kanka, tana so sa maka ko tana maka kisan kwarkwata? Akwai mutunci a wurin? Kai malaminka ba zai yi wannan ba, in yi hakan ba an ci mutuncin sa, sai manzon Allah ne zai yi haka? Mu rika gane abun fa. Allah ya sauka. Allah ka ƙara ganar da al'umma su gane cewa Qur'ani nan fa shine fa. Qur'ani nan fa shine fa. Cin mutuncin manzon Allah bai dace ba. Keta alfarman manzon Allah bai dace ba. Me hada mazala da kyaya? Kwarkwata me hada shi? Wai har ma bacci ya dauke shi a wannan gidan, hela ta ciyar da shi ta sha, ta bashi abinci ya ci, ta bashi ruwa ya sha, har bacci ya dauke shi a gidanta. Lokacin da ya farka kawai sai ta ga yana dariya, yana da yana murmushi, ta ce ya Rasulullah me yake faruwa? Yace wasu mutane ne mamaki ga su suna tafiya kan teku sun je wani yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Ta ce ya Rasulullahi ka taimaka min ni ma ka roƙa min in kasance daga cikinsu. Don Allah me alaƙar wannan maganar da manzon Allah? Babu wata alaƙa. Babu. Kuma shi wannan malamin shi ne ya ƙara kawo wani batu cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisinsa, kawai sai ya ga wata mata ta wuce, kawai sai ta burge shi ta ba shi sha'awa. Tana ba shi sha'awa, kawai sai ya tashi ya shiga gida. Ya je samu matar shi. Tana jimar fata, ya ce ke ɗan jatta ina so in biya buƙatata. Ta aje jimar fatan ta je ya biya buƙatansa. Ya watsa ruwa ya fito. Yana fito sai sahabbai suka ga cewa kamar ya dan watsa ruwa. Ci ar Rasulullahi yake faruwa ce to wata mace ce nan ta gitta naga ta bani sha'awa, shi yasa sai na shiga na biya bukata ta a wajen iyali na. Kuma daga yau duk wanda irin haka ta faru da shi yaga wata mace ta burge shi, to maza maza ya koma zuwa ga iyali shi biya bukatar sa. Dan girman Allah wannan me yake siffantawa manzon? Mun fahimci abin. Amma kafin ka hukunta mu ka zama al'adalu, ka zama mai adalci, ka zama mai insafi. Shin maganan nan idan aka jingina ta ga mahaifinka za ta maka daɗi? Wallahi thumma tallahi manzon Allah ya fi mahaifinka daraja. Allah ya sa mun gane.
to idan har za a jingina manzon Allah mahaifinka bata maka dadi ba to a ce kuma an jingina manzon Allah kuma ka yadda ashe baka da adalci ashe ka fi san mahaifinka fiye da manzon Allah ashe ka fi san malaminka fiye da manzon Allah mu rika kula da ababa wacce maganar za ka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati lokacin da yayi wafati a ina aka ci yayi wafati a Madina mun ji a Madina a ina a gidansa a gidan a cikin dakin wa dakin Aisha a ina akan cinyar Aisha akan cinyar ummana ummul mu'minina Aishatu yanzu kai saboda Allah ka so a ce tsohonka duk da jaruntarsa ana siffanta shi da jarunta a ce yayi ban kwana akan cinyar mahaifiyarka akwai daraja sai manzon Allah ire-iren waɗannan maganganun fa suna nan fa Allah ya sauka mu gane kima da matsayi na alqur'ani yan uwa mu tashi mu ƙara karanta alqur'ani mu san alqur'ani musamman ina magana da waɗanda suke masu tasowa matasa kuna da sauran lokaci kar ku bi ma'auran nan kar ku bi mashi kar ku bi ma'auran nan rami ne rijiya ce gaba dubu ko baki ya ba Allah billahi la ilaha illa huwa tsallade yake a fadan aka ayi dubu ba a fito ba in dai kai auren nan to kai da karatu kun yi ban kwana walan waladaina ina ga maka wannan in kaga mutun yayi aure ya samu natsuwa dama da natsuwar shi amma in dai baka natsu ba ka aure to ida zaiwa za kai wani nan yake ce min ki ashehi zan dawo makaranta amma sai na yi aure na samu natsuwa kuma wallahi za ka yi haɗa ido da shi ka gane ai da yayi auren maimakon ya samu natsuwa sai ya zari billahi la ilaha illallah wa katsina ne hira tafi karfin shi hira ya koma wani gari to kuma bayan tsawon lokaci kuma Allah ya dame da natsuwar bakin gurgudu da mata he da fata ta hufa sai da ta tafi sannan ya samu natsuwa yanzu an sake wata Allah ya zaunar lafiya Allah ya sa albarka shi ya san ya manta da mun yi wannan magana amma ni ina nan rike da ita yace zan dawo makaranta ga dangada amma sai na yi aure na samu natsuwa nace kai ko da natsuwa har abada wallahi ina ga maka a wannan yana yin da kai aure kuma yanzu da yin wannan magana akalla an kai shekara uku kuma a wuce tsakanin shi da wancan auren da wannan kaga ashe wancan lokacin bai yi ba yace zai iya samu natsuwa da yi sai ya zari yan uwa matasa wallahi idan lokacin ka bai yi ba karka kuskura kai idan kai zaka zama haukacin karfi da yaji in ma dai ka balle auren a taba cewa ka taba aure ka gane ai ko kuma ka zauna da ita ta ci gaba da gasa ma aya a hannu ina gama wannan ba auren ba duk yadda kake gani yarinya ta burge ka tana baka sha'awa ta burge ka tana baka sha'awa ta burge ka tana baka sha'awa wallahi wata nan za ta taso tafi wannan kyau wallahi tafi wannan kyau nike ga maka wannan tafi ta kyau ba ana ba mu misali ba wanda tiji da aka zo aka ce yaran suka ce aure yace aure fa suka ce eh yaran ne ce aure fa yace eh yace to ya wannan ko wace ce wallahi wata yarinya ce aka ce kai hakuri zuwa gaba yace in na rasa ta ba zan samu kamar ta ba ce to na gane na gane na fahimci abu amma yanzu abin da yake bukata je kai wajen gari ka samu a ko bedi ko geza lingabu irin wanda ya fito sabon nan ko sabara ya za ka ganshi shar gwanin ban sha'awa ce ka ciro man su ka ciro wannan wanda ya fito din iccen zaka datso daga ƙasa kaman kamar ƙwara hudu ko biyar hakan nan ya datso guda hudu ko biyar ya kawo masa yaji ya ce to shikenan je ka bayan sati biyu sati uku wata guda sai aka ce Allah je ka ƙara ciro man irin waɗanda suka fito sabbi yana zuwa kuma daidai inda ya samu waɗancan ya samu wasu sabbi sun toho sai yanko su sai ya kawo sai ya ce da tijin ya ce ka kawo sai ya ce ina ka ciro sai ya ce baba inda na ciro waɗannan inda ka ciro waɗannan tsahin can ka ciro waɗannan sabbi ya ce to tsakaninka da Allah tsakanin waɗannan tsahin da sabbin nan wani ka fi so
wane suka fi kyau kyawawa baba ai ba a hada wannan sabon sunni yace to haka matar da kake cewa in ka rasa ta baka samun kamata a nan gaba wacce zaka samu tafi waccan da ka rasa karka daka ta tasu kullun sabon zubi ake yi wannan da ka rasa wata sabuwa na nan gadagal yi auren aure ma da auren fari ma da ake shi ido rufi alaji ido rufi kawai kai dai a baka dai matar kawai ba za ka tantance hakikanin wace ce mace ba alaji sai an aura maka ita wata 1 wata 2 wata 3 shekara guda an fara haihuwa ka gane wai ya aka kada ko wannan ma wai kila haka ne wai ya aka yi ne wai idan ka tashi karo ta biyu billahi lazi sai an yi tankade da rauraya kila haka ne me kaza nake so me kaza nake so me kaza nake so da kaji mutun na tambaye cewa kala kaza mace kala kaza yake so to kari ne amma ta farko alaji ai ido rufa ke shi in kuma matasa dan girman Allah a nasu dan uwa matasa dan girman Allah a nasu abin da yasa nake ba ku shawarar na san kuna sauraro na kuna kun fahimtar abin da nake faɗa dan har yanzu shekaru na ba su wuce naku da nisa ba kenan kuna gane irin magana da nake muku shi yasa nake magana duk zafin soyayya kani ba kayyani ba ina ga maka wannan ninan da ka gani nan nayi soyayya kamar a mutu wallahi nake ga maka wannan yadda ka san a mutu soyayya to amma da aka hana ni yin auren sai daga baya na gane cewa alkhairi ne tsakanin farawa da kuma lokacin ne aure ne samu akalla shekara 5 kai ko yanzu duk wanda zai baka hakuri zai ce maka hakuri zuwa baɗi ko baɗi waccan ka gane matasa dan girman Allah a yi hakuri an natsu kan neman alkur'ani nan musamman waɗanda suke makaranta na gansu da ɗaiɗai ku da ɗaya bayan ɗaya suna zarewa suna zuwa gida suna yi aure to duk ku gama zuwa kuna yi auren ko kwanan nan ma wani ya yi tafiya hey yoyo da ya ko yoyo shi ma oho to da kaga gardi ya fara ziyara gida to akwai damuwa to billahi lazi ka bari ya nuna qur'anin ya nuna tukuna ka same shi alal aqalli aure ba matsala bane ba damuwa bane mata sai sun rika binka kana turewa ka dai samu qur'ani sai ka zo kai tilawa wanda yace ya baka tashi wanda yace ya baka wanda a rana daya baka mace 10 kyauta aran mai dariya da wata kenan ina jin na'am ina ga maka wannan kare yi karatun shine farko shine mai wahala wallahi idan kai to ai kamar yanzu ne ka nemi kuɗi idan ka nemi kuɗi a rana ɗaya mace 10 yace zo ta ci tana son ka amma alaji baka da kuɗi ba dole ka bita tace ba ta so ba ka je ci a kasa ka da kaji ana kasa ka wallahi baka da kuɗi ne amma kana kuɗi wai sai kasa ka to kai ma almajiri dan uwana almajiri baka da abin da ya wuce ilimin nan na alqur'ani ka tsaya ka samu alqur'anin nan ya zauna maka daran damdam daram to aje ayi ta auren wallahi za a samu nasara za a samu mafita Allah ka shige mana gaba Allah ka iya mana da iyawarka na dauki lokaci mai tsawo ina magana kan alqur'ani kan martaba ta alqur'ani kan matsayin alqur'ani kan kima ta alqur'ani wallahi qur'ani ne shine za a tambaye mu ranar gobe kiyama dukkanin mu kowa sai an tambaye shi ya iya karatun alqur'ani ya inda muka baka ka koya musu ka sa su hanya ban sa su hanya ba to kana da laifi he kuma a zo wajen yayin to ku kun yi karatun qur'ani ai baban mu bai samu to da kuka yi waye kun yi ba ku yi ba to wannan shi ma matsala ne kenan idan mahaifinka bai sa ka kai ba to lokacin da ka mallaki hankalin kanka ka tafi kai wannan wajibi ne karatu alqur'ani dole ne karatu alqur'ani dole ne alal aqalli ko ba komai a karatun sallah da shi ake yi ba littafin da ake karanta a ja sallah da shi ba alqur'ani ba to wajibi ne kowa ya koyi karanta alqur'ani Allah ka kara mana ilimin alqur'ani nan Allah ka kara tabbatarin mu akan alqur'ani nan Allah ka kara mana kaunar alqur'ani nan ka kara mana kaunar wanda ya zo mana da alqur'ani sadaqallahu alazim
abin da muka karanta zan je Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala ka mana afuwa marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti Allah ba su lafiya masu lafiyan Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyayen da suka yi mana silar zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah ka mana arzikin cika da imani dan kasuwar marasa jari Allah ka ba su jari masu jara hannu karami ne ko babu Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ta musu ci gaba mu dalibai da muke bisa hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a garin duniya da lahira wadanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah ka rama su masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah ka rama su yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan hay Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah ka rama su dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan gobe karanta salatu annabi tare da yesu ne fari mu ba fati abinda muka roƙa Allah ta'ala ya karba mana